ƙuruciya na nufin wata rayuwa da ke farawa daga haihuwa zuwa samartaka, wato daga jaririya zuwa yayayya, sai sagari da kuma sagara, madaci, maila, matashi, bera, sai saurayi da budurwa. Wannan rayuwa ita ake kira da yarinta, ko da yake wasu sukan kirawo ta da cewa farkon yarinta har zuwa tsakiya, amma zuwa ƙarshe wato samartaka sukan kirawo ta da balaga. Ta wata fuskar kuma ana kiran ƙuruciya da farkon rayuwa, saboda wata karin magana mai cewa yaro masomin babba, ko wata karin magana mai cewa ƙuruciya matakin farko, yaro ba mutum ba sai ya girma. In ka ga tsohon kawai to ya fara ne daga yaron kawai. Ƙuruciya a idon masana, to amma ya kamata ma mu san suwaye masana kafin mu faɗi abin da suka bayyana. Masana waɗansu mutane ne da suke cikin al'umma masu ilimi, ko kuma waɗanda suka samu gogewa ko ƙwarewa a wasu fagage ko kuma fannoni. Akan kirawo su da masana ko malamai. Kalmar malami arariyar kalma ce daga harshen larabci wadda take nufin masani. Su sun san ko sun fahimci al'amura suke kaiwa da kawowa. Game da fagen so, an ce ilimi kamar kogi ne, kowa inda Allah ya sa ya sani. Bisa wannan dalili ba zai yi mu ko ina ba, don haka za mu ɗauki wasu ɓangarori guda uku kamar haka: yadda masana addini suke kallon yaro, yadda masana al'ada suke kallon yaro, da kuma yadda masana kimiyya suke kallon yaro. To, dangane da masana addini yadda suke kallon yaro, dangane da ra'ayin masana addini suna ganin rayuwar ƙuruciya wata rayuwa ce mai daraja kuma mai amfani, sannan mai haɗari. Wannan ya sa malaman addini suke yin gargaɗi. Ko me yasa malaman addini suke yin gargaɗi ga iyaye da su kula da rayuwar yaro tun daga haihuwarsa zuwa balagarsa, ta fuskar ciyarwa da tufatarwa da kiwon lafiya da kuma tarbiyyarsa, wanda ya haɗa da ilmantarwa. Wannan kira yana da alaƙa da horon da addini ya yi na cewa iyaye amana aka ba su ta yara, don haka dole ne su tsare wannan amana, saboda za a tambaye su amanar da aka ba su. Haka kuma ƙuruciya wata gaba ce daidai da sara, wato daga nan ake dasa yaro a san addini don ya tashi da haka har ya girma, wanda shi kuma zai raini nasa yara. Bugu da ƙari, addini ya koyar da kai akan duk wani abu da yaro yake yi, kamar inda shari'a ta nuna cewa da yaro da mahaukaci da mai bacci duk an ɗauke musu alƙalami, ba za a rubuta musu zunubi ba. Shi yaro sai ya balaga, mahaukaci sai ya warke, shi kuma mai bacci sai ya farka. Bisa dogaro da wannan ne yasa masana addini suke son tusa wa yaro kyakkyawar tarbiyya, domin ta zama masa jiki ya saba, kamar ibada irin su sallah da azumi da ilimin addini da sauransu. Ga wasu bayanai daga wasu malamai a matsayin misali kamar haka: Shek Tahir Usman Bauchi cewa yayi yaro shine ƙaramin mutum wanda yakan fara daga jariri zuwa sagari zuwa madaci zuwa baligi, inda ya ƙara da cewa rayuwar yaro tana da buƙatar kulawa saboda irin haɗarinta, a inda ya karkasa rayuwar yaro kashi uku, inda ya ce shekaru 7 na farko yaro yana da ɗabi'a irin ta biri, wato in ban da ɓarna bai san komai ba sai ɓarnata abubuwa. Shekaru 7 na biyu, wato daga 7 zuwa 14 bai san komai ba sai faɗa, don haka ya yi tarayya da halin kare. A 7 ta uku kuwa, wato daga 14 zuwa 21 baya komai sai takama da barbara.
wato sha'awa. A nan ya yi kama da ɗabi'ar jaki. Rayuwar yaro tana da haɗari ƙwarai da gaske, matuƙar bai samu kulawa ba. Yana karkacewa cikin sauri ko don rashin kulawa ko kuma sakaci na iyaye ko kuma fusgar abokai da sauransu. Lallai ne iyaye su kula da tarbiyyar yaransu. Su kuwa a ɓangaren yadda masana al'ada suke kallon yaro, game da ra'ayin masana al'ada, suna kallon rayuwar yaro a matsayin wata rayuwa ce mai tattare ko in ce da wasu abubuwa da ke buƙatar nazari tun daga iyaye har zuwa al'umma. Wannan tunani ya haifar da saɓanin yadda kowa yake kallon rayuwar yaro. Wannan rayuwa ita ce ta farko ga kowane bil'adama, don haka ana iya samun saɓaninta ta fuskar muhalli kamar gari ko gida ko unguwa, haka kuma ta fuskar shekaru kamar inda ɗabi'un yaro sukan sauya daga lokaci zuwa lokaci gwargwadon shekarun yaro, kamar daga jariri zuwa yayayye, daga sagari da madaci, daga matashi da saurayi, daga jaririya zuwa yayayya, daga sagara, daga ƙwaila bera sai budurwa. Shi kuwa Farfesa Dalhatu Muhammad na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria cewa yayi ƙuruciya wata rayuwa ce da yaro yakan yi daga haihuwarsa zuwa balaga. Bahaushe yana kallon yaro da wani matsayi mai ban mamaki da cewar yaro yana da wata kariya ta musamman daga Allah. Ya ce yaro da mahaukaci suna da wata kariya ta musamman saboda yaro da mahaukaci sukan aikata wasu ayyuka ko kuma cin wasu abubuwa ko shiga wasu gurare masu haɗari, amma sai su fita lafiya, wanda yake saɓanin babban mutum. Farfesa Abdullahi Bayero Yahaya na Jami'ar Ahmadu Danfodiyo Sokoto cewa shi yaro wani nau'i ne na mutum wanda yake farawa daga jariri zuwa saurayi ko baligi ko kuma budurwa. Ya ƙara da cewa yaro yana son waƙa, shi yasa duk abin da aka sanya shi cikin waƙa to lallai zai riƙe fiye da saɓanin haka. Farfesa Aliyu Muhammad Bunza na Jami'ar Usman Danfodiyo da ke Sokoto cewa yayi yaro shine wanda ya wuce jariri kuma bai kai baligi ba, domin ko muna da jariri akwai yaro kuma akwai baligi. Bisa wannan bayanai ana fahimtar cewa Farfesa Bunza ya karkasa rayuwar ƙuruciya kashi uku, wato jariri, yaro sai baligi. Alhaji Ɗahiru Musa Jahun mutumin Bauchi, wani marubucin waƙoƙin Hausa cewa yayi a waƙarsa ta tarbiyya, yaro kamar makaho ne to babba ai majanyi ne. Da ibada da nuna tarbiyya, yadda masana kimiyya suke kallon yaro, suna kallon rayuwar ƙuruciya a matsayin wata gaba ce ta farko a rayuwar mutum wadda yake buƙatar kyakkyawar kulawa saboda haɗarin da yake tattare da ita. Don haka ne ma masana kimiyya suke ƙarfafa kira da babban murya mai ƙarfi cewa tun daga farkon ɗaukar ciki har ya zuwa haihuwa da raino da yaye har yaro ya girma, tilas ne a kula da kaiwa da komowar yaro don ba shi kulawa saboda kar ya faɗa haɗari. Dr. Musa Inuwa Kwantagora, tsohon gwamnan jihar Niger ta 1992 zuwa 1993 cewa yaro shine farkon mutum kuma yana da buƙatar abinci mai gina jiki, don haka ya dace a fifita yaro wajen bayar da abinci mai gina jiki fiye da babban mutum. Shi yasa ya ce in za a raba abinci musamman ma nama to a bawa yaro da yawa fiye da babban mutum na gida. Wato babban likitar mata cewa ta yi yaro shine masomin mutum. Yaro yana buƙatar kulawa ta musamman ta buƙatar lafiya jiki, isasshen abinci, don haka dole ne a tanadi abinci mai gina jiki sannan a bashi akai-akai saboda guje-guje da yake yi
yakan sanya ya buƙaci isasshen abinci kuma mai lafiya. Ta ƙara da cewa tun daga awon ciki har haihuwa, shayarwa da nono uwa har zuwa ya girma. Ta ƙara da cewa dole ne iyaye su kula da sauye-sauyen da suke faruwa a jikin yaro, tun daga tunani, gaɓoɓi da sauransu. Dole ne a kula da kaiwa da komowar yaro, saboda da zarar an gano wani sauyi na rashin lafiya a kusanci likita. Ta ce rayuwa ce mai haɗari, don haka sai iyaye sun sanya idanunsu a kan 'ya'yansu. Guje-guje da suke yi shi ya wajabta ba su abinci akai-akai, kamar motar tasi ce mai yawo a cikin gari. Dole ne tana buƙatar mai fiye da wata motar ta daban. A ƙarshe in muka duba ɗabi'a ra'ayoyin waɗannan masana na fagage daban-daban, sai mu fahimci cewa kowane ɓangare na masana da yanda ya kalli yaro kuma da yanda ya fahimta bayanai sukan ƙara fitowa, ma'ana gab da sigar ƙuruciya ko kuma a rayuwar yaro ta kowace gaba. In muka duba bayanan nan, rayuwar yaro na da muhimmanci kuma tana da buƙatar kulawa ta yin nazari ko bincike a kanta. Rayuwa ce mai ɗauke da rikita tunani, abubuwa da haɗarurruka na ban mamaki da kuma sha'awa. To, kaɗan kenan daga cikin littafin ƙuruciya a al'adar Bahaushe, wanda fasihin marubuci Sa'adu Ma'azu Muhammad, malami a jihar Jigawa, Sulalami ya wallafa shi. Da fatan kuma ya ilmantar kuma an tsinci abubuwa masu yawa, musamman wanda za a sanya ido a kan yaran da muke da su don mai gurbin iyaye waɗanda suke a yau. Kuma kuna da fatan kuna da damar turo mana da sakonninku a cikin wannan channel ɗin tamu, ko ta comment ko kuma ta lambar wayar mu 090 33 13 44 65. Sadiq So nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin wannan channel ɗin tamu. Muna tare da ku da yardar Allah. Kar ku manta mana subscription idan har ba ku mana ba. Mun gode, sai an jima.